zai ce to ai ko ku kuna zagin waliyai, babu zagin waliyai. Duk wanda kaga mun zaga kai ke zaton sa waliyin shedan ne. Amma waliyan Allah ba mu zagin su. Su kuma waliyan Allah sifar su babbai tace ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Duk wanda bisa ga imani irin na sahabbai kuma yana da takawa waliyi ne kuma babu zagin sa. Amma wanda ya karkatar da addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gurbata shi da shirka, ya lalata shi da bid'a, ya mai da hasken sa duhu, wannan abin zagi ne kuma ba waliyi bane. Tare da haka mu ba zagi muke, mu da bai da gaskiya muke. Kuma rumu da zagin kowa. Kuma arsalnaka alaihim hafiza in alayka illa albalagh. Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam ce masa aka yi ya isar da sako. Ba wani abin da yake kansa banda wannan. Zaka iya kan bai bayani cewa wani da wani ba bisa gaskiya suke. Aqida iri kaza da iri kaza ta saba mata annabi. To kaga duk wanda yazo ya daga darajar wani ai ya kai shi matsayin kafada da annabi kusan batacce ne. Ko ba haka ba? Annabi yana gaba da kowa. Shi kuma yana da ubangiji gaba da shi. Ba mu dauka haƙƙin annabi mu ba kowa bai ya kai banda. Ba mu kuma dauka haƙƙin Allah mu ba annabi shi ma kai ka kai banda. To inda yan dari uza su baka tausayi da mamaki. Duk lokacin da kace abi annabi sai sai jayar. In kace a bar kowa abi annabi sai sai fada da kai. Haka ne ko ba haka ba? Da mun ce a saki kowanne tafarki a kama tafarkin annabi sai su ce ana zagin waliyansu. Sannan in muka dawo kuma muka ce a bauta ma Allah shi kadai sai su ce a hadda annabi. Annabi ga da ba ku da sunnarsa. Amma kuna son labudda sai an shigar da shi cikin rububiyya ko cikin uluhiyya ba za ta yi ba don ba haka ya karanta ba. So a faɗi a ƙara faɗi kuma wanda ya faɗi ya yi daidai. Ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon manzon Allah, ba a neman taimakon mala'ika Jibrilu, ba a neman taimakon kowane wali wannan kuskure. Amma in mutum ya so da ba ya faɗi kalma mummuna to wannan kuma kuskuren sa ne, amma da aqida haka take. Mu shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.